أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. a bahasi mu ci gaba da basosi kan imani kan addini mun zo bahasi kan abin da ake kira alakar islam da iman, alakar musulunci da imani. Me musulunci me imani, wannan ma wani istilahi ne, wannan yana da muhimmanci sosai musan wannan. Ahlul bait sun fassara imani kamar yadda Qur'ani ya zo da shi. Imani yana da ma'anoni daban-daban, kafirci yana da ma'anoni daban-daban, musulunci yana da ma'anoni daban-daban. Imani shine cikakkiyar sallamawa ga duk abin da manzon Allah ya zo da shi. Musulunci shine yarda, aƙida. In ka ga dama ka ce mishi imani da Hausa da abin da manzon Allah ya zo da shi. A nan suka bambanta ma'anar imani da musulunci. Shi yasa za mu ga wanda yake mumini ya fi wanda yake musulmi daraja da wannan ma'ana. Yau domin musulunci yana da wata ma'ana sama da imani, wannan wani abu ne daban. Irin musuluncin annabawa, hanifan muslima wa ma'ana min shirkin na annabi Ibrahim, wannan musulunci sama da wannan ma'ana yake. Imani anan yana nufin sallama, da wannan ne imamai suka kore imani ga wanda yake sallama wa masiyar manzon Allah a gani, amma ba su kore mishi musulunci ba. Musulmi ne da musulmi ne, har ma za ka yi sallah bayansa, amma mumini ne a ba mumini ba ne, saboda bai yarda da abin da manzon Allah ya ce abu bayansa. Manzon Allah ya ce na bar muku littafin Allah da itirata bayana ita za ku bi. Bin wa'annan abubuwa bi daidai yake da bin manzon Allah. Sai wani mutum sai ya ce ni musulunci zan bi ba ruwana da itirar da manzon Allah ya bari, zan bi Qur'ani ba ruwana da itira. Da wannan ne kurakurai suka yi. Sai mutum ya ce Qur'ani da hadisin manzon Allah zai bi, ya watsar da wasiyan manzon Allah. Shi kuma hadisin manzon Allah dole ne karbe shi daga itirar manzon Allah in kana so ka samu aminci, in kana so yi daidai da Qur'ani. Da haka ne musulmi suka fada cikin faganniya da ba za su taɓa fita ba daga cikin ta har abada, da ɗimuwa da ba za a taɓa fita daga cikin ta ba har abada, da ya mutsi da harkitsi na tunani da rarrabe-rarrabe wanda har abada ba za a fita daga cikinsa ba sai ran da aka koma aka bi wasiyyan manzon Allah. Idan aka kuma Qur'ani da itirar manzon Allah shikenan. Manzon Allah bai ce na muku kitabullahi wa sunnati ba, littafin Allah da sunnata. Hatta da su waɗanda suke yawaita maimaita kitabullahi wa sunnati sun san cewa kitabullahi wa sunnati na ɗaya ba mutawatir bane, ahad ne, na biyu rarrauna ne. Ɗaya daga cikin magana bai haƙi, ɗaya kuma mursali ne daga Maliku bin Anas wanda ba shi da asasi. Kuma ba maki Maliku bin Anas yana jin tsoron sarakuna a lokacin, dole ya takaita da cewa kitabullahi wa sunnati. Amma ba haka ba, kowa ya san kitabullahi itirati ne, shine abinda Buhari, Muslim, Ahmad bin Hanbal da dukkan masu ruwayan hadisi sunnatun shi'atin dukkan musulmi kitabullahi itirati suka rawaito. Saboda haka ashe kenan wannan wasiya ta manzo kinta shine kin imani. Shi yasa zamu ga qalatul arabu amanna qul lam tu'min walakin qulu aslamna, suka ce amanna saboda me basu bi littafin manzon Allah da wasiyarsa ba, amma sun musulunta. Musulmi ne masu sabo. Ranar lahira daidai gwargwadon yadda kowa ya bar wannan shari'a daidai gwargwadon hisabin da Allah zai masa, wannan yana hannun Ubangiji. Shi yasa zamu ga cewa mu ga abinda ruwayo suke cewa game da wannan me musulunci me imani. Al-Islam yuhkanu bihi dam wa tuadda bihi al-amana wa tustahallu bihi al-furuj. Shikenan wannan shi da musulunci. Musulunci yana kare jinin mutum. Duk wanda yake musulmi baka da haƙƙin taɓa jininsa. Duk wanda yake da musulmi in ya baka amana dole ka mayar masa. Duk wanda yake musulmi dole kana iya aurensa. Mace tana iya auren musulmi, namiji na auren musulma. Wannan shine abin da yake nufi.
wannan ko ba yana nufin sauran wayanda ba musulmi ba za ka yi musu a har sauran wayanda ba musulmi ba za ka ke jininsu haramun ne zubar da shi amana dole ka ba su amana. Halaccin aure ne ya zamanto in ba musulma bai halatta ba ka aure ta aure da'imi. Na gun malaman suna halatta aure da'imi ka aure ta, amma gun malaman mabi albaitu suna ganin ya takaita da aure na dan lokaci, shine kawai za ka yi auren wacce ba musulma ba daga cikin ahlul kitab. Idan musulmi ya zama musulmi zai yanka ka ci, za ka yi sallah bayansa, jininsa da mutuncinsa haramun ne, idan cin amanarsa haramun ne, idan wato ya zamanto ya nemi aure a bashi, idan za ka aura da gare shi za ka aura masa, wannan shine musulunci. Amma wasawabu alal iman, wannan shine bambanci. Allah ba zai baka ladan sallah da zakka da hajji da azumi da kai ba sai idan kana da imani. Mai imani shine cikakke sallamawa. A wata ma'ana imani shine mai ikirarun wa amalun, kai furci ka aiki. Musulunci fa ikirarun bila amal, musulunci ka ce ka yi ji ka bi amma ba za ka yi ba. Wannan ba za ka yi ba ana nufin ka ƙi yin duka ba, a ka ƙi yin mafi muhimmanci. Zai ce na bi manzan Allah, na yi furci da shi, na imani da shi, zan yi sallah, zan yi zakka, zan yi hajji, zan yi azumi, amma ba zan bi wasiyarsa ba, ba zan bi waliyul amri da ya sanya mana ba, ba zan bi makoma ba halifofinsa 12 da ya sanya a matsayin makoma bayansa wanda daga gare su za mu karɓi addini, wanda na farkon su Ali na ƙarshen su Mahdi, ba zan bi su ba. A nan ba ka da lada har abada. Sallah da azumi da hajji da zakka ba su lada. Shi ne ma'anar in mutum ya yi shekara 70 a Ka'aba yana sallah yana ibada yana hajji amma ya zo baya son Ali. Son Ali yana iya zama rashin wilaya da Ali, yana iya zuwa kin Ali, duk zai iya yiwa. So da haka ba za a karba daga gare shi ba, wannan sharri da manzo Allah ya sanya. Wani yakan ce to dan me yasa Ali? Sai mu ce haka Allah ya so. Kamar yadda wani ya ce kamar yadda kafiran Makka suka ce dan me yasa Muhammad aka turo ba a turo wani ba, sai mu ce haka Allah ya so ya turo Muhammad sallallahu alaihi. Haka ma Ali Allah ya sanya shi wasi manzon Allah wajibi ne al'umma ta bi shi bayan shi, haka Allah ya so. In ka rena shi ka rena umarnin Ubangiji, ba ka rena Ali ba. So da haka wannan shine hukuncin Ubangiji. Shi yasa dukkan hatta da Umar bin Khattab da duk manyan sahabbai suke cewa wannan shine waliyin mu kuma waliyin kowane musulmi da musulma. Wani ya zo ya ki yadda da wani hukunci da Ali yayi, sai ya zama saboda ya ga Ali ana raunata shi a cikin daula, ya zama kamar ware, sai ya zo yana ga Umar bin Khattab cewa wannan hukunci shi ba zai da shi, sai Umar bin Khattab ya kyare shi ya ce kai baka san wannan ba, wannan shine waliyin mu, waliyin duk wani musulmi da musulma, to duk wanda baya san shi, duk wanda bai mika masa labarinsa ba, duk wanda bai mika jingina da shi ba, baya daga cikin wanda suke ake kiran ma musulmi, ma'ana musulmi da ma'anar mumini. Kuma a Gadir ma mun ga yadda Abubakar da Umar suka yi mishi bai'a, suka ce madalla farin ciki ya tabbata gare ka Ali, asbata maulaya, ka zama shugaban mu kuma shugaban duk wani mumini wa mumina. Ali shine wasiyin manzo Allah na farko, ya rike halifanci ko bai rike halifanci ba, wannan shine abin da mutane suke cakudawa. Ya rike halifanci ɗaya daga cikin haƙoƙinsa ne, ya rike halifanci ko bai rike halifanci ba shine wasiyi. Rugon halifanci da Abubakar, Umar da Usman suka riga shi ba yana nufin ba shine wasiyi ba, shine wasiyi, shine kuma haƙƙinsa ne halifanci, shine kuma wanda yake dole su halifofin su koma zuwa gare shi. Shi yasa zamu ga da yawa sun koma zuwa gare shi. Abubakar da Umar da Usman dukkanin suna cewa ba dan alubu da sun halaka, saboda me da yawa suna koma zuwa gare shi dan abubuwa suka rikice mu. Saboda haka Ali shine wanda manzo Allah ya sanya da wannan, Allah da manzo suka sanya. Saboda haka mu sani cewa imani, qalat al-arab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Yace ala tara annal imana ghayru al-islam, inji Imam Sadiq ya ga shi Jamil bin Darraj, baka ga cewa imani ba shine musulunci ba. Imani wani mataki ne daban wanda ya ɗara musulunci. A nan ma ruwaye da dama za mu gani ya fassara imani da ma'arifatullah. Ya ce imani me bambanci tsakanin musulunci da imani, sai ce musulunci shine zahirin da mutane suke aka yi,
kalmar shahada, imani da manzancin manzo, tsaye da sallah, ba da zakka, hajji da azumi. Wannan shi ne musulunci. Imani fa ya ce al'imanu ma'rifatu hazal amr. Imani shi ne sanin wilayarsu, sanin riko da wasiyar manzan Allah, riko da wilayarsu da biyayyarsu da son su bayan manzan Allah. Shi yasa manzan Allah ke cewa ku ladatar da 'ya'yanku kan abubuwa uku: san annabinku da san ahlul bai da karatun Qur'ani. Wannan abubuwa su ne miyar guda uku. Wajibi ne ka so su, wajibi ne ka bi su. San manzan Allah da binsa, domin so yana tare da bi. San Qur'ani da karanta shi da binsa, san ahlul bait da binsu. Wannan abu ne guda uku. A kan su ne dukkan musulmi suka ittifaki manzan Allah ya yi umarni da a gina 'ya'ya a kai su taso suna da wannan. Shine ya ce imani shine san ahlul bait da biyayya ga ahlul bait. Musulunci shine san manzan Allah da Qur'ani da binsu. Imani shine san ahlul bait. Idan mutum ya jefar da ahlul bait, musulmi ne ba mumini ba. Haka wannan ruwaye suka zo, ya ce sanin wani ma'ahaza fa'in aqarra biha wa lam ya'rif hadha al-amr kana musliman wa kana dallan. Idan yi furci da wa'annan amma yake yadda da wilayar mu, yake yadda da soyayyar mu, yake yadda da biyayyar mu, musulmi ne amma wanda ya bata. Zai sallah, zai zama limami, zai azumi, zai hajji, zai zakka, duk musulmi ne. Za a ci yankansa duk musulmi ne, za a aura masa ya, za a aura da shi duk musulmi ne, amma yana kan shirya baya kan shirya. Har sai ya dawo yana son ahalin manzon Allah, alal bait, kuma yana biyayya ga abin da suka ce, kamar yadda manzon Allah da Allah ya umarni gare shi da yi. Saboda haka, don haka masu neman kawo rikici da yamutsi kan cewa ana ganin wanda yake wanda ba sa bin albait kafirai ne, sun yi wa shi a ƙarya, sun yi wa albait kage, sun zo da zulman wa zura, sun yi wa Allah da manzansa ƙarya. Abinda suke cewa shine imani ya rasa. Me ma'ana imani? Wilayar ahlul bait shi aka kira da imani a nan wajen, ba wani abu ba. Saboda haka idan mun duba za mu ga imani da musulunci suna haduwa, a imani da manzon Allah da imani da Qur'ani, amma suna rabuwa a imani da ahlul bait. Iman da albaid ya keɓanta da imani kawai, musulunci ya keɓanta da wannan. Shi yasa manzo Allah ce qalatul arabu amanna qul lam tu'minu walakin qul aslamna. Wannan shine tafsirin ta gun ahlul bayt. Insha Allah akwai maganganu da yawa bila adadin, sai dai anan za mu takaita saboda lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.